Barka da zuwa wannan channel ta mu mai albarka. Ku da ku danna mana alamar subscribe da na ƙararrawar sanarwa don samun ayyukan mu da zaran mun dora. Kano ba wani harafi da aka cire, babu wani harafi da aka rage. K-A-N-O, wannan O din ga ta anan O, wannan N din sai ka juyar da ita ga ta anan N, ka jawo ta, wannan jan shine wannan jan na A ɗinka, sai ka rufa ta anan gurin A. Me ya rage maka? K. Ga K ɗinka, ita kuma ta kalli sama. Malam Ibrahim, haka yake ko ba haka yake ba? Haka yake. An ƙara wani harafi? A ko daya. An cire wani? Ga shi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.